Fresh and meow. Ale wallahi Allah yanzu zan maga mahimta wannan kuma ba makari amma dai bi hanyar nan ko za mu samu wani ko mawaye wasa nan da gida na sana in baba ya ba Allah ba ɗaya ma amina Yes I akume bakin magana samari da mata yara da manya mu daina shaye-shaye dan tsaya mana kai ba na ji ana ma magana kai ji ana ma magana kai ba ka gana ba ka saki ba ka ji mana Allah ne muku me kama da kai yanzu akan wai kutumar kullum muna kama ka haɗe gwamnati a gita ba siya mun ne taka ce a wace ina tafiya kuma kuta kun ce aban mai gida ni haka Allah kai jama'a kai don shaye-shaye na cutar da lafiya ne ya haɗa ku sai ba Allah ne faru na zo wuce akwai sai a ce mun mata ka kanta nan ba ba Allah wannan wai kace ta wace mana to ai na san wata haka dangane da ya Allah sai wannan wai ce wallahi ta wace haba ba Allah haba shi ba shi a da ba ta bace ba haba bayan Allah dan irin wannan abu kai ana ganin ka aya sun dama wannan da kada karfi nake na mu halaka mana wayya ne ba ba shi aiki haba yanzu kawo a bashi bawan Allah ka ji tsoron Allah ka tuna zaka mutu ka tuna zaka mutu baka san yaushe zaka mutu ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku ji tsoron zalunci domin shi zalunci duhu ne ranar alkiyama shi yasa aka ce ku tsoron zalunci bawan Allah yanzu kawo a bashi ba ni waya a bashi ba ni waya ta yunwa kai yanzu yunwa ne yasa ka zo ka kwaci wayar mutum kai ne kashe shi kan waya ba sana'a subhanallah to ya aka zauna baka da sana'a kana da karfi zaka zuwa garuwa ka zuwa kai garuwa ko fiyota a'a ni na karfin garuwa subhanallah kuma rai sana'a ka ne irin wannan girma ya ba zan kwace ma ba yunwa nake yi ta bani ne ya a'udhu billahi abin da ya haramta shaye-shaye ma haramun ne wan Allah yanzu inda kuɗi ne matsalarka abinci zaka ci ko to Allah ya kana bawan Allah a'udhu billahi wallahi kuɗin sun fara bawan Allah dan Allah kamar haƙuri ina sun fada koyon ƙarin haba bawan Allah kai yanzu baka ji kunya baka zo ka an shoyen mutum ka ce zaka tafi da ita dan Allah kai haƙuri ka bashi fa dan kai ya sun ba za a ba da waya na musta kai fa skurin ya siya wata kai abin da zai sa ba haram ba ci mana to da za a bashi ba da kuɗin ta mana to wannan abin ba kuma ba wannan abin da kuma kan Allah wanda ya ce ka haƙuri ka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku annabin dai finish him agode baran bala ne bin nan hanya ko yawa ni za ku kai ba rabon malam ya sa wannan ne fa dan Allah dan wannan bawon Allah ya bar fa tana din tsaye Allah da hannu mun samu kudin abinci ba haka ji tunda malam ya ce annabi sai an ce aljirmu zulmatin zalunci duniya yawmul kiyamati a ranar kiyama san cewa duk abin da ya faru alifin mu bane bare sa amma ni yanzu na tuba na daina harkar da ba dama iyayen mu abin da suke faɗa mana kenan na jin Allah da na ni gaskiya ba zan tuba ba magana gaskiya ba zan tuba ba ka tuba ba ba ka tuba ba ne in dai ko shi ke mun raba gari ba ni ba ka ko so ta harkar kina ko kuma dan wayan nan to ware ware ba ku da mana iska ba dai mun kwaci wayar ba dai mun samu na makarin ba Aji wani abu anya ba caji bane ba kuwa aka stahi fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un astahi ido na inna lillahi wa dole yaje ido na inna lillahi ido na he shock you dama sai da aka ce mun kan nayi ga hinan nayi na jawo kaina jaraba inna lillahi wa inna ilaihi shaye-shaye na cutar ido na ya baka min ido na shaye-shaye hannuna